To fa, a yanzun nan ake watsa labarin cewa Momo wato Aminu Sharif ya yi wuf da Rahama Sadau a cikin sirri. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta watsa wannan labarin. Wasu mutane da yawa sun ƙaryata wannan labarin, wasu kuma sun gaskata, domin kuwa sun san cewa ba kowa ne zai auri Rahama Sadau ba, duba da irin shige da ficen da ta yi. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke cewa ba za ta yi aure ba, domin ta kasance shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood. Dama ana cewa duk matan Kannywood ba sa aure. A yanzu haka dai wani hoto ya karaɗe social media ana cewa Aminu Sharif Momo ya auri Rahama Sadau. Wannan labarin ya yi matuƙar girgiza mutane gabaki ɗaya, domin kuwa mutane da yawa ba su taɓa tunanin wannan labarin da gaske ba ne ba, wasu kuma suna cewa ƙarya ne. Amma kuma a yanzu haka muna ɗaukan cewa wannan labarin ba gaskiya ba ne ba, domin kuwa Rahama Sadau har yanzu haka ba ta daina abin da take ba, domin kuwa ka san cewa da ta yi aure za ta daina abin da take. Wannan dalilin ne ya sa a yanzu haka muka ce muku wannan labarin ba gaskiya ba ne ba da ake yaɗawa na cewa Aminu Sharif Momo zai auri Rahama Sadau, ƙarya ne. Don haka mai sauraro a yanzu haka ka ji gaskiya a kan wannan batu. Wannan labarin ba gaskiya ba ne ba. A yanzu haka ko a ina ka ga wannan labarin kada ka yarda da shi, domin kuwa ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ce ake watsawa a social media. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro ka ji gaskiya a kan wannan batu. Don haka mu dai a yanzu haka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna ƙara tuna maka idan har baka dangwala mana subscribing ba, ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun zafafan ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuke yi.